أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kamar yadda kuke gani yanzu haka muna nan filin idi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masha Abdullahi Balalau yana gaisawa da da kuke gani ɗimbin mutane ne a nan masallaci idi suna jiya isowar Allah ya ji ɗan sha Abubakar Abdullahi Girar Gungu. Allah ya rahamce shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi ibadodin da ya yi da kyawawan ayyukan da ya yi, Allah ya amsa. Ɗimbin jama'a nan mahalara a nan masallacin idi da ke nan cikin garin Argungu. Ina ganin shigowar sakataren izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau, a Sheikh Kabiru Gombe, tare da shi kan shi Sheikh Abdullahi Balalau. Ana kokowar yadda za a yi a ga shigo da Gashi an kawo kada ku manta jama'a, kuna tare da ni Nasiru Aliyu mai magani birnin Kebbi.
daga nan masallacin idi da ke nan cikin garin Argungu wajen zana'izar marigayi Shak Abubakar Abdullahi Giro Argungu. Muna dakon isuwar gawa malam. Tare da ni akwai Malam Yazid Abdullahi Matsiri da kuma Malam Zayyanu Ebi, wanda sauran taimakon na ƙasa gare mu wanda muka halarci wannan jana'iza a nan cikin garin Argungu. Ana ƙoƙarin clearing ɗin wuri yadda za a shigo da gawar malam a cikin wannan masallaci na idi, kasancewar jama'a da yawa sun taru. Wani kusan da ya yi zama ke kamar da kuke gani da tsinkar shugaban kungiyar izala a jihar Kebbi, Shak Aliyu Ladda Bunza, yana cikin wayancan mutane da aka kewaye sosai inda su shugabannin izala ƙasa suke. Akwai tsinkai Malam Isaka Mugadi da ɗimban malamai na kowane ɓangare wanda suka halala a wannan wuri. Akwai Shak Abdulrahman Isa Jiga, shugaban izala na jihar Kebbi wadda take da hedikwata a Jos, yana cikin wannan fili. Mutane sun yi tattare da sai dai gaskiya kamar ba su fahimci yadda abubuwan suke ba, domin gaban masallaci ya fi bayan masallaci jama'a. Mutane sun ba da ƙarfi wajen ganin gawan malam kawai, maimakon a zo a jera a sahu. Allah ya gafarta wa malam. Ba magana ya shiga ba, Allah gafarta. Dan bar mana wurin da Allah mu yi aiki. Su yi hakuri a bar mana wurin nan mu dan yi aiki don Allah. Akwai dimbin mutane waɗanda suna waje suna kallon wannan abin da muke yi yanzu haka. Ya hakuri don Allah. Yanzu mutane sun gano yadda tsarin da ya kamata aiki nan, domin gaskiyar magana sahuri ana yin shi ne bayan gawa. A shiga masallaci ai sahu. Ya agajin mu nan. Ya agajin mu na jiha, masu makamai na jiha da ma national yau aikin da kansu sai da suka sa a su.
hakuri mana kashi Allah shi yanzu mutane sun fara dawowa mutane sun fara dawowa bayan sahu kuma yan kuka kula nan da yana haska yanzu nan ne bayan sahun kuma shi ma ya fara ɗauka jama'a sosai sabanin farko daga cikin gida Akaki? Si subu? Bu suba. A yanzu dai ana kokarin kiliyarin ɗayan wuri domin ganin an shigo da gawar malam. Malam Yazid! Malam Yazid! Ana dubo mini shi, ina data waye ga yana da wahala ta kai labari. Dubo mini shi ya turo mana data ga layin ga. Ka aike ya tsaya. Dan duba shi. Dala idan akwai masu kallon mu wanda suke cikin wannan hili a halin yanzu, oke to washe. An gan shi? Dala ya akwai masu kallon mu wanda suke cikin wannan hili yanzu. Dala ma ayo mala yanzu magana ya musu kusa. Mala zai yawa gashi. An ga wayoyin? Har yanzu. Ciao. Allah ya sauka. Kuma yadda nake faɗa muku hata da take cikin layin nan ba ta da yawa. Kuma ɗaya abokin aikin mu wai da ta take ciki tana wajen shi. Ake to bari mu yi post. To, Allahu Akbar. Da ana ɗauko. Sheikh Abbas Muhammad Jiga wanda ina ganin shi gashi nan cikin wannan hili. Allah ya ƙara ma Sheikh Abbas lafiya. Da shi ma yana ɗan jin jiki kwanakin baya, mun ga labarin da muke samu malam ya samu sauƙi ƙwarai da gaske. Sai dai yana da wahala ya shigo wannan hili da muke ciki yanzu. Isowar sanata Aliyu Abubakar da Wamako shi ma ga shi nan ya zo da shi da sauran tawaga waɗanda ba san su ba. Limaniya ta in yi bidiyo sai in postin daga baya, amma zahin bai bari a yi bidiyo, amma kun ga saboda live ne shi gashi ana yi lafiya nan. Wai me dalilin so mu sani. Akwai yanjin baki a cikin wannan kwarai da gaske, kuma su kansu 'yan gari muna tare da su, ga magajin rafi, ga Alasani Dododo, muna tare da kakakin cikin gida wanda da shi muke wannan aiki tun ɗazu. Masu kallon mu da kusa mai zama
inda za a sallaci gawar Sheikh Dr. Abubakar Bello Abdul. Ni dai shugaban kungiyar Izala na ƙasa da tawakkata suna a wannan bakwashi. Da girma gwamnan jihar Kebbi yana wurin nan yanzu haka kamar yadda kuka ji kakakin cikin gida ya faɗi. Na hango shugaban murya talaka Alhaji Zaidu Bala Kofar Sabuwa. Gashi na dogon turin na farin gilashi. Wajen nake amfani da standard, tripod standard. Halin da ake ciki, Allah ya ji kamala, Allah ya gafarta wa mala, Allah ya sa mana da martaba sarkin kabin Argungu yana nan kamar yadda kuke gani, gashi nan shi da taro da shi. Iya tsinkawarka babu inda za ka ganin mutane sun kace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah malam wa'annan da sun ga abin gas babu wurin juyawa. Su da suke da ake kuma ka.
kamar da kuke gani gaskiyar magana ana kokowa yadda za a yi a ga an shigo da gawar malam yana ya kuna ganin wani kyalle ga shi nan sama inna lillahi wa inna ilaihi Malam da turo ake aiki na ake wurin da kai bikin ina haka kai ya shi an kuma wani ke jiri mutane da kallon abin da aka yi game da wannan wallahi da ya lebo zan to in riƙe waya ba abin da ya bani mamaki a nan yadda mutane suka ba kallo muhimmanci mutane sun ba kallo muhimmanci fiye da abin da ya kawo mu a nan duk mai ya samu wuri kusa da ita harawa wani ma sai wanda bai kusa wanda aka Dimbin jama'a ne gaskiya suka taru a wannan masallaci na idi da ke na Argungu. Wannan gaba kenan. Su ma jira suke yi su je an kabarta sallah su abin nan. Amma gani. Ba mutane sai kallon shi. Ba gani. Dubban mutane sai kallon abin nan da kake. Sun daidaita za a hana. Kowa gyara sau bakin da yake. Mai da ake ba da sanarwa dole yanzu kowa tsaya kawai inda yake magana ne da sun muka ai wala ai rikito. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shugaban majalisar malamai can shi ma na ga hitowar shi ban san wanda ya fara sallah ba kasancewa ina baya amma dai an riga an yi wannan sallar kuma alhamdulillah wanda sun taɓa Allah shi ne
ta dawo a hannun yanzu. Live ne ba ta kuma kun ga ban kwana ta ƙarshe da muka yi da Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu. Rayuwa ta yi albarka. ko hanya ba. Allah Ibrahim Bayawa, ko mantuwa wata rana da aka ce malam ya rasu. Malam ya zo cikin hidan wa'azi ya ce ko baka rasu ba, ya ce kuma ko ka rasu, ya ce kwalliya ta gama biya kuɗin sabulu. Ga malam Ibrahim Bayawa nan ya yi zugun-zugun suna juyayin rasuwar malam. Assalamu alaikum. Jama'a insha Allah a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo live da muka fara tun TV social media birnin Kebbi State ƙarƙashin jagorancin injiniya Adamu Attahiru da kuma wanda ya kama mini aiki Malam Yazid Abdullahi Matseri da mutanen da suka kawo mu kamar irin da Yano Abubakar Ebi mai magi da kuma Ibrahim Nasir Babangida da sauransu. Muke cewa kuma Allah ya ba mu hakurin jure wannan rashi gabaki daya. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasiru Ali mai magani birnin Kebbi.